Mustapha Z1 TV, duniyar nishadi. Sako da dumudumunsa. Baba Tinubu ya ce. What? Ai sai ku tsaya ku ji me yace ko? Wallahi ba zai ku ba. Ai ya ce ya karo taliya tana nan jibge. Gani. An to keke gun da nake so. Kai ya ce fa da shinkafa wannan karan. Saboda me? Akan me? Saboda zabe mai zuwa mana. Ba ku san yancin mu ba? Yo ai bana ma taliyar da mu karba ko? Ka ji dan yarinya. To yanzu dai wannan duk ba shine ba. Ina sarki? Kana tunanin zaka iya mun barazana ne? An ce zaka yin kulun boto kishin zabe ko? Babu inda tsafi na baya tasiri. Ina fata dai ba zai baka tausayi ba. Ba ni da imani. Sarauniya sarki zai baku matsala. Shine kan macijin da ban sare ba. Kuma ba zai saro ba. Ya zama dole mu nemi mafita. Yau wannan prince Ga kan sarkin. ai kuma da ba za su bada labarin ka ba. Ai dama mata su suke bada labari na. Gabon a me kika zo nan? A motar haya. A lalle akwai sauran aiki. Mutuwa ta tabbata a kansa. Ai dai labarin Tinubu da kawo muku kun ji daɗi ko? Dala fita ka bani waje. Kuna nufin ba ku ji daɗi ba? Allah kar ka ƙara zuwa. Amma dai prince ya ji daɗi. Idan ba sai na bazar da kai ba. Yanzu labarin Tinubu da na zo muku da shi ba ku ji daɗi ba?